malam mijina ne yake min alwala da wankan janaba, to malam yin haka ya halatta ko bai halatta ba? Domin idan na yi masa magana sai ce soyayya ce ta sa yake yi min hakan. To soyayya bata ce ya miki wanka ba, amma zai iya zuba miki ruwa, ba wai ya dinga wankan janaba kuma ana cuɗa ki ai wata janaba sai ta dawo. To da haka amma zai iya zuba miki ruwa, yana zuba miki ruwa kina wankan, ko ya zuba miki ruwa ki alwala, amma ba ya kama hannunki yana dirjewa ba. Ai ba a wa mutum alwala, sai dai a zuba masa ruwan alwala. Mutum ba zai iya alwala ba to sai dai ya taimama, amma ba za a yi maka alwala ba, sai dai a zuba maka ruwan kai kana alwala. To zai iya miki wannan inda soyayya ta kai haka. Allah kuma ya sa ta dawwama soyayyar. Kawai wata rana ki zo ki ce ko baya haka, tunda dai yayi a baya ba shikenan ba. Ni ne na saci kuɗi naira miliyan 3, na yi aure na sai gida na je maka. To malam na san wanda na yi wa sata yanzu haka, malam ina so na mayar masa, yaya zan yi, kuma yaya aure na yake da kuma gida da maka. Da gida da maka da aure duka kayi su da kuɗin sata. To ba za a ce aure bai ba za a ce gida bai siyu ba, kuma ba za a ce maka ba ta yi ba, amma sai ka biya. Malamai sun ce wanda ya yi hajji da kuɗin haramun, hajjinsa ta yi, amma za a biya mutumin da ya sata wa kuɗin da hajjin. Duk nan ba ka da hajji. Saboda hadisin muflisu da ya zo na Abu Huraira, innal muflisa fi ummati man yati yawmal qiyama bi salatin wa siyamin wa zakatin wa hajjin. Kaga yayi kenan, amma wa yati wa qad shatama haza wa akala mala haza wa daraba haza wa qazafa haza fayuta haza min hasanatihi wa haza min hasanatihi fa in faniyat hasanatuhu min qabl an yuqda ma alayhi ukhiza min khatayahum fa turihat alayhi thumma turiha fi nar. Hadisin fallasashe ne yake bayyana haka. Da haka kai kokari ka biya shi, amma ka biya shi ta hanyar da ba zai gane cewa kudin sata kake dawo masa da shi ba. Mai yiwa ka iya cewa kun yi harka da shi ka ce mai gida da mun yi harka da kai kuma na ji daɗin zama da irin alherin da kai mun, saboda haka ni ma nake so in yanzu Allah ya hore mun, nake so in maka wata kyauta ta girma. Sun ce duk abin da ka san in ka faɗe shi zai ta, yanzu ka ce masa miliyan 3 ka sata ca zai iye, wato duk satan ma da aka yi mun kai ne, duk satar da aka yi mun kai ne kawai. Yanzu 3 ka faɗa, ka faɗi ma ragowar, to kaga abu ya ɓaci, kuma gyaran ba zai yi ba, kuma wataƙila wannan ya haddasa wata gaba tsakanin ku da ba za ta warke ba. Da haka malamai suka amfani da hadisin Ma'anu da Yazidu, cewa ya ɗau zakka ya kai masallaci, ɗansa ya karɓa, ya ce ba ɗana ne niyyar bawa ba, ɗa kuma ya ce to ani na karɓa. Sai suka kai ƙara gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce laka ma akhasta wa laka ma nawaita. To sai aka gina akan hadisi laka ma akhasta wa laka ma nawaita. Shi abin da ya karɓa zai ga kamar ya karɓi kyauta, kai kuma niyyarka kuɗinsa kamar yan masa, to kuma akan niyyar ka za a gina ba akan abin da ya karɓa ba. So da haka ka cuci mutum 100, sai ka je ka siyo masa wata hanse ko wani agogo ko wani turare ko wani abu da ka san yana sha'awa yana so, ko wasu shaddodi, ka zo ka ce mai gida ai wato abin ne harka ta yi kyau, shine naga karan saka ma abin da muka yi a baya na alheri, ga wasu shaddodi da wasu tararruka da wani abu, shine na kawo maka na 100. Kai amma na gode, Allah saka da alheri. Kaga shi ya karba da niyyar kyauta, innamal a'malu binniyati. Kai ku aniyarka mai gida ya karbi kuɗin sa, za ka shi ga kai amma dai wani ya kyauta, wallahi sa ake son mutanen kirki. Kaga zaman da muka yi da shi zaman lafiya na alheri, ashe bai manta ba. Allahu akbar, kai wanda yaro da albarka yake. Shiga da 100 gida, wa inna malik kulli mri'in ma nawa. So da haka suka ce haka ake warware irin wannan. Malam don Allah ka taimaka min ka maimaita wannan su